ta yaban ka zanar rubuta ban san abin da zana faɗi ba. Ya Allah zai jalala buwaye a tawabutu ba nake arza ku roƙo nake ba ni abin da zan faɗa wa ba. Alƙaharu kai zana roka da ma ɗora min da kanka ka tsare ni kar na karya doka duk abin da za na yi ka karba. Ka san banda abin nufi banda baba mai ɗora karaya ta dogo ga hatan maraicin marayu sanadinsa komai ya gyaru sanadin saruhi ya gyaru ga wani hakan ban sani ba. Almuzilli tsira aminci da yarda kuma biyinka wanda ka shaida wanda gwanka shi ya fi tsada ba kai masa wa kokani ba. A hali da sahabi yan tafiyar ne da yawansu a halin su ba ne da haɗe wuya ko rashi ne ba su bar shi ya yi tuntuɓe ba. Ya mai na ɗarawani nasara kai matsayin ki kullum kina kai a yaban ki zan nuna san kai ba zan ji kunyar hakan ba. Kara buɗin hijabai ki kara yafan mayafai ki faɗa a horon kala mai na faɗe ku ko ban iya ba. Ya mai matsayi da tarin mukamai kin cika kansa kin cika samai fatan make ki kai min komai ba zan shiru ban faɗi ba. Na wanke idanu sai da yi sannu sannu domin kallon ki ummul husainu na san ba za a ki mun hakan ba. Na san abuwar ki ba ta gushewa kuma lokaci bai kurewa duk mai san ku bai da gushewa yau ma ki duba ni ma. Masoyi wanda zuciya ke zuma hayi mai sai ta zafi da sahimi lamarinsa shine na karba. A cikin lamarin ka in ka amince dinga sarsa ka zance in ka ce in ce sai in ce kodan harafai ba su fa'ida ba. Gashi banda karatu bani da hadda bani da sa'adu ban san mai zan faɗi ba. Zafin kaunar ka ne ke tsumani shi ke ta kararraka ne na san masoyi kana haji ko dai shiru ban faɗi ba. Za na iya ba mai san ka ba zai rufe ba dole na bayyana wa halitta wacce ta kwana ba da shiri ba. Ta yi cikin masoya na gaske a nan yanke take kun miƙa aiki a miƙe ba a bar ni gefe hakan ba.
shigo ciki in yi zaune ganka mai kyan idanu ka hakan Hassan da Husainu kira ka Ruhul Aminu marhaba da kai sannu sannu farin jakada na Allah sanin ka Ruhul Aminu mai kyan shirya da sahaji mai kyan sufofi sanan gani gaban ka ya suga tilla a ce na bude idanu na ganka kallon kurewa ka ce da ni na yi da dawa ka ce na ƙara kumawa daga nan ka ɗauken hijaban da suke hana mun na gulba ni tafiyar ka kullum nake har da ƙara sauri nake ka tsare ni kar na yi bulayi a ciki ba zan so hakan ba farko da kai ne take duk yanayin ta koya take inda so ne yake kai masoyi to ya ba za na yi hakan ba na san lamarin gama ka amince da na ji kama na yi dace lamarin ka ba a kwatance kan sha'anan ka ba a kwatance ba da hakan akai ma sani kullum lamarin ka ne ke dagawa mai matsayin da baya gushewa hasken ka ne yake haskakawa nurin ne ala nurufin nurin ka kyawa ka zo bai sani ba zanen shige na tuno ka sai in dage sai na ji rayuwa ta yi daɗi babu abin da ba zan iya ba kamalin za ta kai warraka ne shafi'u da kai ake ɗagawa ne wai waye ya zo ma da kuka gaban ka ba ka share idan